Say baby, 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 baby. Say baby, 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 baby. Say baby, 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 baby. Say baby. Ai kawai ka san nan zaka fara wa. Ai shine gida ka san kudin nan ba. Gida raba ka da wani fa yazo ba. Bara ba kowa na shi. Raba ka da wani yazo. Wallahi ai abun lamarin alhamdulillah wallahi. Alhamdulillah yanzu kai rike wannan. Yawo. Kai jaka biyar. To. A gani ma. Tashi ba guda biyu ne ba. Ba zan rike wannan. Ga. To ai ina ga kana so da yawa a jiya. Ai daidai ne. Abin da na baka shi na bashi shi sa mu kai. Ai raba ai. Ya zan rike wannan kai. Iko sai lillahi lokacin ku yayi manoma ai tunda naga kudaden nan a hannunku ni na tabbata cewa an yi girbi har an kai kaya kasuwa dan Allah dan annabi yanda naga kudaden nan a hannunku ku taimaka mun ku hada mu ko jaka biyar ne wallahi zan mugun jin dadin ta zan raba shi ku taimaka mun yanda nake da ku a matsayin ku na aminai na Dalima na'am Dalima sallama ta arziki ma ka kasa yi saboda wato kawo kuɗi ko to wallahi tallahi babu abin da zaka samu daga hannuna ni nan wuraren ni kai barin ga maka gaskiya ni fa na gaji fa da wannan abun naka ba zai yi ba a cewa ko da yaushe ka je ka gamo yawon ka zo ka dawo kana dawon mutane haka ake rayuwa saboda Allah ɗayan za su iya ga su nan amma wallahi ka gani nan Allah ma dai ya kiyaye kai wallahi ka tashi ka nemi sana'a ni ba abin da ya dame ni da kai yanzu dan liman babu yadda ba mi da kai ba cewa ka nemo wani abu mu haɗa mu je mu noman nan tare kai burus da lamarin nan da yanzu da ce ake wannan kasan ka ji ko haba dan liman wallahi al'amarin kai yana bani mamaki wallahi wannan wani irin rayuwa ne a ce da karfinka da komai naka ka tsaya sai an baka wannan ai mutuwar zuciya ne wannan abun kunya ne gaskiya abun kunya ne to yanzu ni dai abin da zan iya baka jaka 2.5 daga cikin kasona kuma da kai ka sani da kai idan na baka kuɗin nan ka sake dawo kai ba zan ƙara baka ko sisi ba a cikin kuɗina ba damuwa amma ba zan ƙara baka ko sisi a cikin kuɗina ba idan zaka tashi ka je ka nima in ba haka ba wallahi rayuwar nan ba tabbas ka bashi a banza zaka tafi gaskiya na gode maka Bala Allah ya saka da alkhairi kuma insha Allah bi iznillahi ta'ala an jima da yamman nan zan je gidan Hajiya Jummai in same ta tunda Ira ya yi aure ni sai ta ci gaba da mun awaran ina siyarwa kaga shikenan hankali kwanci Allah ya sa insha Allah Allah ya sa dan liman Allah ya sa are na zauna kaji yawa ina mawaƙin nan da nake ba ku labari ana yawan saka waƙoƙinsa a tashar AYG FM to jiya na ji wata muhimmiyar sanarwa yau da misalin karfe 10 za a ba da tarihin shi da bayanin shi ina maraba da haka to ai kai dan liman karfe 10 da kake magana yayi har da minti 2 ma inda lokaci yayi ai kaga sai na kunna mu sauraro kai tsaye daga nan tashar FM to kafin shirin namu ya ci gaba bar mu da yara cikin shirin nishadi a yau shirin namu ya zaƙo mana wani babba kuma shahararren mawaƙin gabara Hausa ne wato Haruna Abdullahi wanda aka sani da DJ AB shi dai DJ AB shahararren mawaƙin gabara Hausa ne ta zamani wacce ake kira Ingausa da ke zaune a jihar Kaduna Najeriya an haife shi a Kabala a cikin garin Kaduna da ke jihar Kaduna a watan Disamba na shekarar 1993 ya yi makarantar firamare da sakandare a kwalejin tarayya wato Federal Government College Kaduna da ke Malala a Kaduna kuma yana kan karatu a jami'ar Ahmadu Bello da ke garin Zaria wato Ahmadu Bello University Zaria shi shahararren jarumin namu ya wuce da dama wanda kaɗan daga ciki sun hada da girma kumatu totally babban yaya bari mu dan sha I wonder why she call my number. Rai ya ɓaci, hankali ya tashi, kai ya ɗau caji.
ban gani in fashi. Rai ya ɓaci, hankali ya tashi, kai ya ɗau caji, ban gani in fashi. Kumatu, anti kumatu, kumatu, komando didu, kumatu, anti kumatu. Kai, he ka ji bayani, ka ji waƙa, ka ji yadda yake sarrafa turanci da Hausa? Iko sai lillahi, gaskiya mawaƙin nan akwai murya. Kai, dole mu nema ni na je na nemi waƙoƙin shi. Kai, ai da zan samu na gan shi haba, ai da na ji daɗi wallahi. Gaskiya na ji daɗin al'amarin nan. Gaskiya ɗan liman, gaba ɗaya baka san da duniya ta dosa ba. Mawaƙanmu na nan ma wuya suke yi na ga na birni. Kai ka ji wauta. Haba, kai tun ran da ka fara jin waƙan bawan Allah nan, shikenan ka wani buka ishi mutane. Yan. Haba dan girman Allah, me haka wai? Duk ka buka wani hauka ce yanzu ka zo nan wurin ka zo na rawa kake ana rike ka. A'a. Kai tunanin ganin shi ma kake yi go? To lalle Allah ya bada sa'a. To ka je ka gan shi din. Dan mu ba ka da ko sisi nan wuraren kake zuwa ana ma haɗaka muna rufa ma asiri a ƙauyen nan. Amma gaba ɗaya ka bi ka ruɗe. Kuma yanzu kana da tunanin ka dai yanzu ganin mutum a ƙauyen nan ma wani aiki ne. Ballantana ma zuwa ganin wani a birni. To shi kenan ta ina za ka fara? Allah kiyaye hanya sai ka dawo. Abba Kasimu, wai ku dan Allah din me yaka Audu? Wani irin rayuwa ne wannan? Din kawai ya ce yana so ya ga mawaƙin nan. Ba ra'ayin shi bane? Kai Kasimu, kai da kake wannan maganan cewa ya ishe ka. Kai ba haka kake zuwa ka dinga damun mu da wannan kazamiyan gurguwan budurwar taka. Karima ba? Ya taba ce maka dan mene? Kai kuma Audu baran dawo kanka. Dama kai ka fi korafi. Kai rannan da ka ji daɗin kiɗan Yahuza mai kiɗan dandali ba duk ka je ka liƙa mishi kuɗi ba, daga baya ka zo kana da ka sani wurin da muka yi noma ba a haka ba. Rabu da su Bala, ai wa'innan da kake gani 'yan baƙin ciki ne, ni na daɗe da sanin haka, ko me za ku ce sai dai ku ce, ni daga yau ma sunana sai na ga AB. Ni kun ga tafiya ta. Allah ya biya mutumi na. Sai ka ga Ebi. Ina bayan ka. Sai ka ga Ebi. Sai Allah ya sa maka buɗe. Sai ka ga Ebi. Sai ka ga Ebi. Sai ka ga Ebi. Ka dawo lafiya. Me ya ka? Hai jama'a. Wannan irin al'amari ne wannan. Da sahara na da gogewa na a caca a garin nan. Amma yan kwanakin na ce caca gaba ɗaya ta ki ciwa. Kai, wannan abu sai ka ce an sama hannu ko dai a tiri wannan abu. Nan fa kwanaki wannan gidan fa. Hajin kai gidan na so bada. Fi sabilillahi. To gaskiya ya kamata ma ka gwada cacen nan gaskiya ga hawan jini ya ce kuma caca bai ciwa. To ya samu matsala kenan. Baba, jinginan gida kuma? To ba gida bane ba? Ko da muka da kudi muka siya ne? Haba baba da dai zaka bari dai kawai da yafi. Ke? Ni yake wa'azi sannan sarkin wa'azi. Ka ce min da gani Ja'ira. A don sarkin karta zan ba auren ki. Sarkin karta kuma baba? Haba baba bayan fa ka san halin shi. Alaikun salam. Saudu. Ya gajiya? Wallahi ba gajiya. Ya rayuwa? Lafiya kalau wallahi. Ya kowa da komai? Kowa da kowa ya lafiya cikin koshin lafiya. Yau wato wallahi dama Masaudu wani ɗan ƙarin bayani ne na zo zan nema a gurinka haka. To Allah ya sa na sani. Wallahi akwai wani mawaƙi ne da nake bala'in so a ɗan tsakankanin lokutan nan ya shiga raina. Ko ɗazu sai da aka yi bayanin shi har da tarihin shi da waƙoƙin shi aka sa a cikin wannan rediyon daga tashar AYG FM. To ɗazu muna majalisa da ni da Asun da Audu da Bala aka sako waƙoƙinsa kuma a lokacin na bayyana soyayyar da nake masa a gurinsu. Amma da suka tashi sai Bala da sai Kasimu da Audu suka nunar da su gaskiya ba sa goyon baya da wannan tafiya tawa. Bala ne kawai ya goya mun baya. To wallahi shine fushin haka yasa na ce ni kuma sai na gan shi. To shine na zo tun da kai kana irin harkar zuwa birni sai da gwanjo haka na san cewa za ka iya ka samu wani bayani daga gare shi ta hanyar da zan san shi cikin sauƙi ko ta hanyar da zan gan shi cikin sauƙi. To wani mawaƙin kenan me sunan shi kuma ka san waƙoƙin ma kala-kala ne. AB ne, AB. Kai? AB wai kake magana? To ai wannan ya shahara babu inda ba a san shi ba kaf arewacin Najeriya babu inda ba a jin waƙoƙin shi. Kai har ma da kudu. Don wani yaron shagon da ya ta sani a gaba da jin waƙoƙin shi sai da na ji na fara san shi. Kai har wasu waƙoƙin shi ma ya tura mu. Bari ka ji. Bari ma ka ji.
To ai Masa'udu, wa'innan waƙoƙin su aka sa ɗazu a gidan tashar rediyon nan ta AYG. Su aka sa ɗazu. To yanzu Masa'udu, tunda ku kullum kuna hanyar birni, me zai hana ni ma in zo ka shiga da ni birnin, in ya so sai na lalubo shi da kaina a birnin. Wa, ni zan kai ka ga ganshi? Lalle kana ruwa. To ani kaina da zan samu da ganshi ai da lafiya launi. Amma ga wata shawara. Ka je ka kawo rigarka a tafi da shi a yi printing ɗin hoton shi da sunanka a jikin rigar. Kaga wannan ya nuna kai babban masoyin shi ne. Kai? Faranti? Ya za a ɗaura suna da hoto akan faranti? Fi sabilillah Masa'udu. Ba faranti aka ce ba, printing aka ce. Wannan wata kalma ce ta turanci da ake amfani da ita. Shi yana nufin za a je a sa ma hoton shi da sunan ka a jikin hoton rigar. Shi ake nufi da printing, ba faranti aka ce ba. Ko ka san ku ne masu shiga birni, duk ya na san wannan. Ka ce mu wani faranti ne. To shikenan, ba damuwa, na gode sosai. Yanzu dai ya kamata ko mammari na ne zan zo ma da shi, in ya so sai a samu waƙoƙin. To shikenan, ba damuwa. Na gode. Zan sama insha Allah. Na gode sosai. To bari in je. Sai Allah ya kai mu. Allah ya ba mu. Garanti ne ku ci wa mutane na. Ina sai dai ba takarda, za ku yi hakuri, takardar ta ƙare. Na gode. Inna lillahi. Kai? Yanzu fa maganar da muka yi da Masa'udu jiya da daddaren nan ne ba. Kai. Gaskiya abin nan ya ci tara. Ye. Kai. Ban ga ta zama ba. Tunda dai har akwai 500 da Bala ya bani, ai kamata ya yi in nemi rigar da zan je a samun sunana da hotona a jikin rigar nan, yanda ya ce ana yi a birni. Kai. Wannan rigar da ashirin da ɗauka mun ai za ta yi. A gaskiya kamata na je a rubuta mun sunana, sai na ga AB da hoton AB. Ba ma leda a ɗakin. Ba leda. Masa'udu. Dan liman. Ina gajiya? Ba gajiya wallahi. Ya kokari? Alhamdulillah. Ina zuwa haka Masa'udu? Wallahi dan liman birni nan da fama yanzu haka. Dan sauri ma nake yi nan da ka gani. Zan je na yanka dila ne. Wallahi dama Masa'udu, bayanin farantin nan da ka min ne jiya, shine na nemo wata 'yar riga tawa nan. Zan bada sai a dan yi min. Kai na gaya ma ba faranta ake cewa ba da Allah. Printing ake cewa. Ba damuwa ga dai shi. Wannan 500 din dama wacce Bala ya bani ne, na ce bari in baka, in ya so sai a je ni sai a samu hoton da sunan kamar yadda ka ce. To ai dan leman 500 ba za ta yi ba, ta yi kaɗan. Kuma ta yi kaɗan. Wannan abun gurin 3000 ake yin shi a haka. Amma dai zan samu in taimaka in duba ma in cika ma sauran, saboda na san ko ranta ma ne ba iya biya na za ka yi ba. Zan dai ma ne kawai saboda ana tare a haka. Yawwa abin da za a yi kenan. To shikenan, na gode Masa'udu. To shikenan dan lema. Ba damuwa. Sai Allah ya dawo da ni. To Allah ya dawo da kai lafiya. Yaushe za ka dawo? Zuwa sati mai zuwa nake tunani. To ba damuwa, na gode sosai. Sai an jima. Kasimu,
bana gona alhamdulillah. Masha Allah. Wallahi amfani yayi alheri. An samu alheri sosai. Sosai alhamdulillah. Wallahi. Kai, na? Wai na Audu. Audu ni ma ban gan shi ba, amma na je gida na tambaya baba su ta aike shi. Dan kuɗa da safa ni ban ga bawan Allah nan ba. Na je gida na tambaya baba su ta aike shi. Ka san yanzu mutumin na ya faɗo mu? Wane ne? A'a mutumin ka mana. Ka ce mun dan liman. A ci fa. To, wai na ina. Ni ma wallahi kwana yi ban ga dan liman ba. Ranan nan naje yana cewa nan wuraren shi sai ya je ya ga Ebi. Dama magana da muka yi da shi kenan rana. To yanzu ya labari. Kada fa ga bawan Allah nan fa ya zo ce fa a cikin garin nan. A zuciya kuma dan liman fa buri ne yake da shi fa na ganin wannan bawan Allah mawakin nan. To me kuma yi fatan alkhairi kawai. Me kuma na wani korafi. Abin nashi fa yayi yawa. To abin da kake so fa. Kai yanzu baka san budurwarka wa take da suna ma? To ai wannan ita daban. Shi ma ina da kai ma me ake cewa? Haba sai kaga Ebi, yaka. Haba, kana ganin mu kuma zaka wuce? Timira, kana ganin mu kuma zaka wuce? Wai dama yanzu kuna tare da wa'annan ƴan bakin cikin? To dan liman, ya zan yi. Ka san mu abokina ne kuma ka san babu yanda ra'ayi hannunka ya ribe ka yanke kayar. Haka nake fama da su kullum. To ai ya na iya da su. Ai in dai irin su Kasimu ne hannaye na. To wallahi na daɗe da zubarwa. Na yanke na zubar. Wa'annan ƴan bakin cikin? Cap. Lallai. Kai yanzu dan liman saurin nan da kake ina zuwa haka. Ba jiya nan muka yi magana da ku cewa da yamma zan je in samu Hajiya Jummai ba kan maganan yawwa Ire yayi aure ni zan ci gaba a dinga min wara to wallahi shine na je na same ta muka ririta. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Waye? Dan liman ne. Ina zuwa. To Hajiya. Dan liman yau kai ne a gidana? Wallahi ku Hajiya. Lafiya? To Hajiya, alfarma dai na zo nema a gurinki. Alfarma ta me kenan? Wallahi Hajiya, gaba ɗaya al'amuran ne ba sa tafiya yadda ya kamata. Yanda nake a zaune a garin nan, bana komai bana samun ko sisi. Shine ne yanke shawara na zo na same ki. Tunda Ire yayi aure, sai a ɗan dinga min ƴar awaran nan. Ina fita da ita ina ɗan samun na kashewa. Wallahi shine na yanke shawara kawai na zo na same ki. Allah ya sa dai Hajiya in samu mafaka a wurinki. To, ɗan liman na ji batunka. To a gaskiya idan zan yi wa mutum awara akwai sharuɗan da nake bayarwa. To, idan ka yarda da sharuɗa na sai in faɗa maka su. To faɗa mana in ji Hajiya, ai ba zai gagara ba. To, kaga abu na farko shine za ka riƙa kawo min kuɗi na cas ba ko sisi da zai fita ciki. Sannan kuma abu na biyu ba na son kwantai. Abu na uku ba na son bashi. Ka yarda da sharuɗan nawa? In har ka amince, ko gobe ma za ka iya zuwa in yi maka ka tafi da shi. To Hajiya, na ji dukkanin sharuɗanki, kuma insha Allah zan kiyaye. In Allah yadda ba za a samu matsala ba. Na gode sosai. Na gode. To sai an jima. Sai an jima. Yawa. Alhamdulillah. Wallahi na fiya ka murna. Insha Allah yanzu Allah bar sa'a. nutsuwa ta yi. Insha Allah. Haka An samu abin. Bari na je ba damuwa. Haka ma sai na dawo da yamma dai sai mu. Haka ma abin murna ne. Wannan dan bakin cikin ka ci gaba da zama da su. Sai hakuri, sai hakuri. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Waye ne? Hajiya ni ne. Dan liman ne. To, gari na zuwa. To. Dan liman har ka zo? Wallahi Hajiya an na iso. To, jira ni ina zuwa. To ba damuwa. To. Ai kaga daga yanzu ai haba shikenan ba zama ba ko sisi alaji. Dan Qur'ani ran nan za ta bada ma'ana. Kai.
An gama kenan Hajjaji. Wallahi na gama. Sai dai fa ba murfi. To ba damuwa ta nawa ce amma? Nan ta 700 ne. To shi kenan ba damuwa. Allah ba mu sa'a. Amma. Mana yi kuna ji ba? Ziyawul Haq, aka Prince. Sana ga baby, sana ga baby, sana ga baby, sana ga